Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina 'yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina 'yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bigi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi maganina don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.